Barkamu da zuwan lokaci da kuma zuwa bangaren na wasanni. Sunana Ismail Abba Tangalashi. Bari mu fara da kwallon tennis. Lamba ta daya a duniya Ashley Barty ta ayyana daina buga kwallon tennis. Wannan sanarwa nata ya zo da ban mamaki duba da cewa ita ta lashe gasar Australian Open da aka fafata a watan Janairu. Yar wasan dai ta ce za ta fuskanci wasu bangarori na al'amuran yau da kullun a maimakon ci gaba da buga kwallon tennis din da take. Yar wasan ta lashe manya-manyan kwafa-kwafai ciki kuma har da gasar Australian Open da aka yi a watan Janairu kamar yadda na sanar da kutun farko. Bari mu je gasar Premier League ta mata NWFL inda a yammacin Laraban nan ake fafata wasannin mako na 12 a gasar, kuma tuni hukumar shirya gasar ta sanar da dage fafatawa tsakanin Robo Queens da kungiyar kwallon kafa ta Sunshine Queens. Wannan dai ya zo ne bayan mutuwan mai tsaron ragar kungiyar kwallon kafa ta Sunshine Queens Elizabeth Johnson, wanda kuma hukumar shirya gasar ta Premier League ta dage wasan zuwa ranar Juma'a 25 ga wannan wata idan Allah ya kai mu. A sauran wasannin da za a fafata na gasar ta Premier League ta mata ta kasar na wannan yammaci, Confluence Queens tana gida da Adama Queens, Nasara Amazons da Edo Queens, sai kuma Pelican Stars da za ta fafata da Ocean Babes. Royal Queens za ta barje gumi da Bayelsa Queens, sai kuma Abia Angels wacce za ta kece reni da kungiyar kwallon kafa ta Rivers Angels. Bari mu je tawagar kwallon kafa ta Nigeria Super Eagles inda shirye-shiryen da suke na fafata wasan share fage na shiga gasar cin kofin duniya da kasar Ghana. Tuni yanzu 'yan wasanni guda 23 suna da sansanin daukan horo na tawagar ta Super Eagles a babban birnin tarayyar Nigeria Abuja. Dan wasa na baya da ya zo shine dan wasa na kungiyar kwallon kafa ta Leicester City Ademola Lookman, wanda kuma har yanzu ana sa ran isowar dan wasa na Almeria Sadiq Umar da kuma John Noble daga kungiyar kwallon kafa ta Eyimba. A ranar Juma'an nan idan Allah ya kai mu za a fafata wasan farko a filin wasa na baban yara da ke birnin Kumashi a kasar Ghana tsakanin Black Stars din da Super Eagles. Duka daidai wannan lokaci muka zo ga karshen bangaren na wasanni. Ismail Abba Tangalashi ke cewa sai an jima.